cakwakiyar makaranta. Cakwakiyar makaranta. Cakwakiyar Can ɗan iskan gurgun ne zaune kan rijiya. Bari in yi taimako. Cikin wanda ya taimaki wani. Ya kai taimaka ma ne. Kai me haka? Me haka? Me haka? Bayan da ban yi da shi bai daina zama gindin rijiya in ya je hada taimakon shi ne. Kai baka san da yanzu ɗaren ba ne? Taimaka mai ne in ya hada Haka ake taimako in ka karya shi ba. Malami duk abin da ne makarantar nan duk abin da ne dai ni ban yi daidai ba daga Kai taimako. ne kai ne wannan irin rashin hankali ne. Wani irin rashin hankali ne wannan? Wannan ne taimako? Duk abin da ne dai ban iya ba. Ko mutum ka buga shi da kasa ka ce mana taimako. Saboda kai rijiya ya zauna fa. Ina ruwan ka da ya zauna kan rijiya. Ba komai. Ba komai. Komi dai ya wuce. Kai! Ina za ka yi wannan allon kuma? Ina za ka yi allo? Dama kai kada ko shi ka kawo shi nan? Ni ma in ba dauki allon nan ne ba hankali na ba zai kwanta ba. Saboda naka ne. PTA na ne. Ina mamakin ku ƴaƴan Hausawa. Ina mamakin ku ƴaƴan Hausawa. Mafi yawanci za ka tada ƴaƴan masu kuɗi da ƴaƴan ƙabilu saura aka san Hausawa in suka zo makaranta suna mai da hankali suke abin da ya kamata. Amma banda ku saboda su ya cike kwakwalwa ko? Dan ka biya kuɗin BTA kullum sai ka ɗauka mu ka ɗauko parties na makaranta shi ne cika burinka. To ba za ka ɗauka ba. Kuma duk ranar da daga ba a nan ni za ka gaya ba ganewa. Wannan ai hauka ne da rashin tunani irin naka. Amma dan ko aji ma bai zuwa. Ina ruwanka. Kai! Wani irin iskanci ne. Ƙara samun baki. Ko rashin hankali na fika. Ta shi ka fahimta da wuri. Daga nan har gidanku sai na fika. Dole sai iyayenka su zo sun an samu wannan abubuwan da suke mana dalili. Okay, ɗauka za ka yi? Ni za ka yi hauka? Wannan yana wani rashin tunani ne. Wallahi, in baka yi hankali ba har iyayenka sai sun zo makarantar nan saboda wannan iskancin naka ba zan ɗauka ba. Kuma ka zo ka ɗau Allah, ka ƙara dawowa ka ɗau Allah. Da nuna ma asalin ɗanyen kai tunda baka da hankali. Ka ta so ka duniya, mu dai ga mu cikinta, cakwakiyar makaranta. Wajen Allah dan annabi ga kawaye na ba dan Allah. Tun na dudduba duk inda muke zama da su wallahi tallahi ban gan su ba. Wai dama dan Allah bai kawance tsakanin namiji da mace. Dan Allah tufar da mugun yawo. Ya kana ganin zan ka ɗaya bahilla ta nan mace a kusa da kai kana kira da ni. Ni ka Dama akwai la haila. Ya da wayan caji. Malam Sadam ana ganin ka ustaz a cikin makarantar nan. To today is full 1000 wallahi ka tashi yau. Dumu. Ka kai dan ka? kana namiji ina namiji dan uwanka na taba ka amma Malam mace ce a gaban ka. Duk wannan hudu ban naka ni ba jin su zan ba. Ka gane? Gaban ka. A sha ruwa. Sadiq. Gaskiya sai na ji labarin abin da kamar yare na amma gaskiya ba kyauta ko ban ji daɗi. wai kice mun sabuwar ta da baki ba ki ma da misali babu yanda ban yi da ki ga min yarinyar na amma ke kasu da ni amma ki sani wallahi ina zuwa ku ki da ni mata magana kawai ni da ga mai ina zuwa kuma dan jika mata kwayoyin nan da na saba sawa Kowa da abin da ya shuka kuma Ka samu su a ne. yanzu abu wani kairi ne wani shairi ne
sababbin kowa zai girba mata cakwakiyar makaranta cakwakiyar makaranta cakwakiyar makaranta. da mahaifinka ne ke maka rayuwa kaga kuma za ka ga mun zamani kai baki san aikin lada kike yi wani ka ci ubanki a wajen nan ba kuwa wani gara ne ya nuna wa kurigiyar nan ta kai bace Dala malamai kuma tsabin hanya da Dubu sha uku ai ba yawa. sai dai mu tashi da adda haka kawai ina fama da aikin cikin gida ka ɗauko wani bala'in ka zo ka dora mun sirri da yake a cikin zuciya shine na ga ya dace yanzu in bayyana miki Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same shi? ba gawa wuce ba tana da nan ta da na aure ki wahala nawa ne kamin a aure ki a bani ki a nan gari Cakwakiyar makaranta. So good morning class. Good morning sir. Mun kwantana last week mun yi magana akan distance ko? So mun ce kuma distance is the measure of separation between 2 points. In aka ce distance tazara da ke cikin da ke tsakanin abu biyu kamar tazarar da ke tsakanina da kowanne ɗaya daga cikin ku shi ake nufi da distance. Last week mun yi wannan topic din na tambaye ku kun fahimci me distance kowa ya ce ya fahimta. Har questions na yi maku da kuma ansa questions dina. Amma wai the same week an yi CA wai ana cin uku ana cin daya. Kai wai a ce kai da kake wannan a ce zero ka ci a jarabawa na abu kuma taɓa cin jarabawa na ba. Tashi stand up. Stand up. Wash Allah. Bukatun cin wai dadi ne ke. Wai in tambaye ka san abin da dalilin zuwan ka makaranta? Na zo in yi karatu. Kai karatu. To me ambition din ka karatu? To, inda buri na in bude shagon salin ina dan make up da kiso. Saboda wallahi tallahi malam yanzu doya da kwai nake gaba ɗaya doya da kwan nan babu kasuwa. Kai keep quiet. Kuna jin student, science student. Nan ya ma kama da makeup studio. Kana son ka koyi makeup a cikin makaranta? Sit down, just sit down. Ka daina ce mun sorry, just sit down. Sorry sir. Kai you are not serious. Kun ga irin student, kun ga irin ɗaliban da muke yayewa. Mun ba don private school bane, wannan government school ne ai ya dinga repeating kenan. Kai tashi, kai ma tashi. Kai me ambition ɗinka? Me kake so ka zama ka gama? Kace Me kake so ka zama ka gama karatu? in aure coma. Ka aure ciwon shi ne ambition ɗinka kai? Kace Dalilin da yasa ka zo makaranta kenan? Ka aure ciwon ko dai ba ku san ma me ambition ba. Ina nufin me burinka a wani dalilin da kake karatun nan me burinka me kake son ka zama ka gama? Kana son ka aure ciwon kana son ka yi doya da wannan. You guys are not serious. Ku tsaya ku wallahi ku mai da hankalinku a wannan karatu. Kun ga kuna wasa da karatunku? Wallahi at the end of the day ba abin da zai amfanar da ku. Duk kuɗin da iyayenku suke biya na makaranta da lokutan ku da kuke bata wurin zuwa makaranta duk zai tafi a banza. Kai baka koyi kasuwanci ba, baka koyi aiki ba, baka yi komai ba, ka watsar da rayuwarka. Wallahi in za ku tsaya ku yi karatun nan kuna da time, akwai sauran lokaci. Ku tsaya ku yi karatun nan da kyau. Ku tsaya ku yi karatun nan da kyau. Kun ga ajin nan ba kaman wannan ajin? Ku mai da hankali ku yi karatun nan da kyau. Kenan what will happen is next class din zan gaya ba bambanci tsakanin distance da displacement. Ina ga shine next abin da za mu. So you should have a nice day. Kamis ka samu office. wannan sajin ya buya takura mana ya matsa mana a wannan makaranta kwata mun ga zaman lafiya a wannan makaranta ya tsananta mana ya
Cakwakiyar makaranta wane ne mai karya wane ne mai gaskiya waye mutumin banza lafiya haba sajan ko sajan me baka katsanta mana a wannan makaranta yau kai ma sajan wallahi zan fasa ma kai ni zaka ka halaka amma sajan kana ganin naga abu kai baka halin da yake cikin sajan baka yadda yake ba sajan bige kawai bai sani ba sajan ba ko baka matsayin da yake cikin halin da yake ciki ba sajan sai ka tsaya kamar ni za ka zo ka lokaci haba sajan mu je cikin aji cakwakiyar makaranta da mahaifinka ne ke maka rayuwa kaga kuma za ka ga mun zamani ne ba ki san aikin lada kike yi wani za ci uwanki a wajen nan ba kuwa wani gara ne ya nuna wa kurigiyar nan ta kai bace dala malamai kuma tsabin a hanya da Dubu sha uku ai ba ya sai dai mu tashi da adda haka kawai ina fama da aikin cikin gida ka ɗauko wani bala'in ka zo ka dora mun sirri da yake a cikin zuciya shine na ga ya dace in zo in bayyana miki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me ya same shi ba ga wuce ba tana da nan ta da na aure ki wahala nawa ne kamin aure ki a bani ki a nan gari